Yauwa dama shine yanda na ce za ka gyara hoton nan naka a all photos in us nan. Dan Allah ba wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna alaman kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bari mu je ga darasin namu. Na farko dai za ka shiga Play Store sai kai searching all photos in us. Gashi nan ya fito na biyun nan sai ka danna shi. Gashi nan na biyu sai kai selecting sai ka danna shi, sai ka danna open zai bude, amma sai ka bude data saboda ba zai yi amfani ba sai da data. Bayan ba bude sai bari mu selecting din na farko. Gashi nan sai ka zaba a ciki duk wanda kake so ka gyara. Bari dai mu selecting din na farko kaga yanda zai mayar ma da hoton naka. Mun yi selecting din na farko sai ka zo sai ka zaɓi hoton da kake so ka gyara sai ka zaɓe shi. Bari mu zaɓi wancan gai can yawwa sai ka danna watch and process. Kana danna shi zai yi searching, zai iya zuwa talla amma zai iya yin zuwa, zai yi preparing, zai yi wannan, amma mafi akasari dai ya fi zuwa ya yi talla, amma ka gani dai zai ma dai je tallan. In ya gama tallan in ya dawo za ka ga yadda zai mayar ma da hoton naka. Ka gani? Ka ga yadda yake da, amma bari ka ga yanzu yadda zai koma. Ka ga yadda ya koma? Ya yi smoothing ɗin shi, ya gyara shi sosai. Bari ka gani, ka ga yadda yake da? To ka ga yadda ya koma, har gashin kanka zai gyara maka shi sosai. Yawwa to shine da ka shiga Play Store sai kai searching din all photos in us. Da ka yi searching sai ka danna download application, da ka yi downloading din shi. Kaga yanzu sai ka ga wani dan aro ne shi na danna, kaga ya sa mana photo successfully, ya yi saving din shi kenan. To nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Dan Allah ba ku wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Bari mu je ga hoton da muka gyara. Gashi nan all photos in us. Yawwa gashi nan, yawwa ka gan shi, ka gan su. Dan Allah kar ka mance ka daure baƙon wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna alaman kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Mun gode.